Shugaban kasan mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Na gode. Kasan mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Mai tausayin mu, na gode. mai san ci gaban mu. Shugaban kasar mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Ga mai tausayin mu, mai son ci gaban mu. Shugaban kasar mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Komai zan yi sai na sako Allah kafin na fara. Rarara. Sannan dan Amina dan Abdullahi ya bunga dara. Dan baiwa. Allah gani yanzu zan yi wakar kuma ba dabara. Rarara. Doka nufa na tsara. Dan baiwa. Kada damin basira. Rarara. In kuma na yi na gama to Allah ka sa gari a saurara. Mai tausayin mu, mai san ci gaban mu. Shugaban kasar mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Wani jarumi gwani zan gaida sunan shi Dauda. Rarara. Mai kauna da ci gaban al'umma ya samu shaida. Dan baiwa. Mai daukar ɗawainiyar al'umma kun san shi dinda. Rarara. Ya zama shugabanmu, Dan baiwa. mai son ci gabanmu. Rarara. Allah ɗai ya san abin da ya shirya a cikin jikin ka Rarara. Yau wani rana kawai aka ware domin a ganka. Rarara. Mai bacci da ya yi mafarki tilas ne za ya farka. Dan baiwa. Shi kuma wanda ke gumi a katifa ya kunna fanka. Rarara. Ga jaki da sarka, Dan baiwa. to zai jure duka. Rarara. Duk mai so ya kalli dan albarka ya zo ya ganka Rarara. Mai tausayin mu, mai san ci gaban mu. Shugaban kasar mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Waka bunka ai kamar wasa ne Allah ya baka. Rarara. Ga matsayin da babu wanda ya taka Allah ya kai ka. Dan baiwa. Yayi maka ɗaukaka ta ban mamaki kuma ya tsare ka. Rarara. Tarin arzikinka Dan baiwa. ga dama gare ka. Rarara. In har dai muna cikin oganmu to za a ji mu Rarara. Duk yan fim da mu mawaka tabbas ka taimake mu. Rarara. Tallafinka na zuwa hannunmu in har ka ba mu. Dan baiwa. Wani ka ba shi gun zama wani jari duk a cikinmu. Rarara. Wani mota ya samu, Dan baiwa. wani ma bai kasar mu. Rarara. Ai baki ba za ya kirga abin da aka saba ba mu Rarara. Mai tausayin mu, mai san ci gaban mu. Shugaban kasar mawaka Dauda ka hutuna mu Rarara. Uwar gida sarautar mata maman Khalifa. Rarara. Maman Safiya da Jiniyo da Halima duka. Dan baiwa. Uwar gida sarautar mata Hajiya Zainab. Rarara. Yau ga baita kanki Dan baiwa. mai hali na kirki. Rarara. In kai halin da za a yi baki matan ka huta Rarara. Hajiya Sadiya antin mu ga baita kanki. Rarara. Maman su Abdul da Muhammad maman su mama. Dan baiwa. Maman intisar mun gaishe ki muna yabanki. Rarara. Domin tarbiyanki Dan baiwa. yau mun baki maki. Rarara. Ke ce kika zama hasken fitila mai haskaran shi Rarara. Hajiya ummi baitocin ki a yau na tsara. Rarara. Domin hali da kirki na
Ga Dauda ga hutu rara angon Aisha Humaira ka ci dubu da yaƙi ka ba al'ummar ka bashi. Ga Dauda ga hutu rara angon Aisha Humaira ka ci dubu da yaƙi ka ba al'ummar ka bashi. Ga Dauda ka hutu rara angon Aisha Humaira wanda ya so ka ne ya tsira wanda ya ki ku yayi asara. Wanga haɗi na ku yayi daidai sunnar manzo ko ka dora. Allah ba da ciki da goyo yaron Aisha da Dauda. Ga Dauda ga hutu rara angon Aisha Humaira ka ci dubu da yaƙi ka ba al'ummar ka bashi. Aure dai sunnar ma'aiki ce manzo na dan Amina wannan sako ne na ɗauko al'umma suka ce na nuna. Sun muku fatan Allah sa albarka ku yi zaman lumana wanda suka zo ba ku haɗu ba sun ce sun koma da murna. Sannu amarya Aisha yaya gajiyar hidimar mutane wannan ai dama kina yi kin saba wannan hakan ne yanzu fa dama ce ta samu da za ku zamo gaga mutane. Aisha mai tausayi da kirki ga rara man of mutane. Ga Dauda ga hutu rara angon Aisha Humaira ka ci dubu da yaƙi ka ba al'ummar ka bashi. Sannu amarya Aisha ga yan arabi na zo da sago kin san Hausawa suna ci zuwa da kai ya zarce sago. Ni dai sako ne na ɗauko ke kuma bayarwa da farko babu batun je ka dawo alkairi ke ka saba. Allah mai iko da komai shi ya nufa auren gana ku yanzu abin sha'awa kuke don kowa na murnar ganin ku. Lalle kun dace da juna na ga kamanni a sifar ku. Allah ya albarka wa 'ya'ya har jikoki na tsatson ku. Ga Dauda ga hutu rara angon Aisha Humaira ka ci dubu da yaƙi ka ba al'ummar ka bashi. Addu'ar iyaye shine ke ta bibiyar ka. Rara Ka rike Allah da ma'aiki ka zarce gasa. Rara addu'ar iyaye shi ne ke ta bibiyar ka. da rara. Ka riƙe Allah da ma'aiki ka zarce gasa. Rara Ba abin da ya fi ƙarfin Allah babu boye-boye. Rara Shi yasa kai ka rike Allah kai rike iyaye. Rara Addu'ar iyaye yayi tasiri akan ka juye. Ka kyautata wa iyayenka abin yana ta binka. Rara addu'ar iyaye shi ne ke ta bibiyar ka. Ka riƙe Allah da ma'aiki ka zarce gasa. Rara addu'a muke Allah ya tsare lafiyar ki mama. Tunda ke kika haifu Dauda kika yi tarbiya ma. Kin aje wa duniya da wanda kamar shi ba a sama. Allah ya tsare gabanki da bayan ki sannu mama. Al'ummar Kano da na Najeriya suna yaba ma. Dan da kika haifa ya karba a duka duniya ma. Ko a yau kin yi babban aiki babu ja'in jama. Sannu sannu mama Allahu ya kare martabar raki mama. Addu'ar iyaye shi ne ke ta bibiyar ka. Ka riƙe Allah da ma'aiki ka zarce gasa. Rara Khalifa ne yan arabi yake waka gari ka oga. Wanda ya saka ni na yi waƙar ya rage ka oga. Ali ne Muhammad dan gora mai kishin ka oga. Kai da shi amana na roki ba za ta dakata ba rara. addu'ar iyaye shi ne ke ta bibiyar ka.
mai son ci gaban mu. Rarara. Shugaban kasan mawaka da